A lokacin bukata na yi bayani ne akan fyaɗe. An shigo bala'in da babu hujjar da za ku yi fyaɗe. Maza ku canja hanya, lokaci ne da za ku bar fyaɗe. Mata ku canja layi domin bala'in akan ku ne fyaɗe. Domin kwa babu hujjar da za ya sa 'yan maza suke fyaɗe. Muna ganin ki fitina a zahiri kin shigo akan fyaɗe. Laifukan mutane ba magana har suna fyaɗe. Laifuka mutane ba magana har suke fyaɗe. Allah wadan talauci da shi yake sa yarayin talla. Allah wadan bala'i da shi yake sa yarayin talla. Domin ko babu cinyau babu shakun gani akwai illa. Saka gano mutum da tije ne gashi nan muna kalla. Ya kirayi 'yan talla, ya kirayi 'yan talla. Amma ko babu kunya sai a kama shi wai yana fyaɗe. Wallahi babu hujja ga 'yan maza har wai ku yo fyaɗe. Na gane babu hujjar da za ya sa 'yan maza ku yo fyaɗe. Waɗansu na faɗin babu aure shi ya sa suke fyaɗe. Waɗansu na faɗin kayan bid'a ya hana su yin fyaɗe. Waɗansu an hana su don talauci sai suke fyaɗe. Ku duba wanga malam wai talauci ya sa shi yin fyaɗe. An hana shi aure shi ya sa yau wai yake fyaɗe. Waɗansu ko amana an ka ba su sai siyo fyaɗe. Matar ganin kamalan babu kunya za ka yi fyaɗe. Ku duba wanga malan ya ƙwarance waje na yin fyaɗe. ‘Yar ganinsa ita ce wai ya rantse yake yi wa fyaɗe. Domin kwa baya tsoron Ubangiji shi yasa yake fyaɗe. Mata ku canja hali don hakan zai rage yawan fyaɗe. Shiga ta banza mata sai ku daina zai rage fyaɗe. Sanan da na ku burin shi ma ku gyara zai rage fyaɗe. Dukan mai wanga hali lallai ka canja kafin a ɗauranka. Allah ka canja halin mu, Allah ka canja halin